Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel namu mai albarka mai suna Umar Top TV. Kamar yadda na yi bayani a TikTok cewa zan yi yadda ake buɗe bybit da komai, to yau insha Allah zan yi. Na saka video link a description na wannan na bybit. Duk wanda ya buɗe da shi idan ya saka kuɗi at least $50 za su ba shi kyauta, sannan kuma za su ba shi tax wanda zai yi. Idan ka yi haka za ka iya cin kuɗi mai yawa wanda za ka ringa yin trading da shi. Sannan idan kana buƙatar future trading zan ba da number waya na, za ka iya magana, zan saka ka a group wanda ake future trading wanda za ka ringa yin trading kana samun riba. Amma dai idan za ka yi rijistan ka shiga cikin wannan ɗina, ka shiga cikin description za ka ga link ɗina. Idan ka yi amfani da shi shine zai maka. Na farko dai link ɗin yana nan ne, misali yana cikin description amma za ka gan shi kaman haka, bari ku gani. Misali yana cikin nan wajen haka, gashi nan za ka ga link ɗin kamar haka, za ka taɓa shi, gashi nan zai ce ka zaɓi browser da za ka yi. To ni already na riga na buɗe amma ina so zan gwada ne, bari na gwada yi da opera mu gani. Yanzu zan buɗe shi kamar haka, gashi nan zai buɗu. To za ka ɗan jira shi ya buɗu. Kar dai ku manta, duk wanda yake farkon zuwa wannan channel namu ya daure ya danna mana subscribe, ya danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da shi da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu a kowane lokaci ba tare da ɓacin lokaci ba. Yanzu za mu ɗan jira ya gama abu. Kuma kar ku manta, duk wanda bai following ɗin mu a TikTok ba ya yi searching Umar Top TV, zai ga wannan ɗina ya yi. Kun ga suka ce a gift card from your friend, a gift from your friend 25 USDT bonus. Idan ka yi rajistan shi za su baka, kuma akwai tax da za su baka ka yi. To za ka taɓa wannan claim ɗin ne kamar haka. Idan ka taɓa claim, gashi nan za ka jira shi ya zo. Za su iya ce maka nan wajen ka get the app, to za ka taɓa shi kamar haka. To ni already dama ina da app ɗin, to gashi nan za ku ga app ɗin ya buɗe. To amma ni ba wannan zan yi ba, tun da register zan nuna muku yadda za ku yi. To yanzu dai misali kamar yadda kuke gani nan wajen shine zai nuna maka na yi logout na wani, shi yasa kuka ga na wannan. To yanzu misali za ka shiga sign up a nan. Idan ya kawo ka, kana taɓa sign up, gashi nan kamar yadda kuke gani ga abubuwan da yake nan. Za ka saka Gmail ɗinka, nan za ka creating password, ga kuma wannan shine wannan ɗina, wannan shine referral ɗina wanda za ka buɗe da shi. Misali nan wajen za ka saka email. To tunda ni ina da email, misali za ka saka email ɗinka, bari mu ce irin example@gmail.com, tunda dai example kawai zan yi, example@gmail.com. misali wannan shine Gmail ɗinka, za ka saka haka. Sai nan wajen ka saka password, at least na son password wanda yake strong password wanda za ka saka shine, misali za ka iya cewa, misali yanzu ni ne zan saka, ina so zan saka strong password wanda kowa zai yi. Za ka iya saka capital letter, misali zan saka H, misali bari ku gani, sorry, misali zan saka capital H, bari na saka yadda kowa zai gani. Ina saka H ɗin nan, sai na saka small letter A, misali sai na saka wani A ɗin, sai na zo nan wajen sai na saka misali at, sai na saka nombobi, misali kamar na ce 2022, misali haka. To kun ga hakan na saka strong password wanda ba wanda zai gani. Wannan na bada misali ne akan shi. To za ka saka, ka dai saka abin da ka san bara ka manta ba, sai kawai ka shiga sign up kamar haka. Gashi nan yana nuna min wannan irin intelligent verification wanda za su mun verification su tabbatar ni ne. Idan baka ga wannan ɗina ba wajen, za ka yi saboda su tabbatar mutum ne. Idan baka ga link ɗina a wajen ba, za ka iya rubutawa. Idan baka ga referral wannan nombobin je waye ɗin ba, za ka iya bi ka rubuta shi manual. Ban sa abin da dai ba. Yauwa gashi yanzu na saka, bari mu gani. Yanzu dai idan ya gama capturing zai yi. Ina ga network ɗin ba kyau ne, gashi nan na saka amma abin ya tsaya. Kun ga network failure, amma gashi kamar ya wuce. Yanzu za mu ɗan jira kaɗan mu ga abin da zai nuna mana. Yanzu kun ga na riga na yi registration successful, na saka shi, amma wannan ba account ɗina ba ne. Gashi nan sun ce min na verification, I am not a robot. Sun ce min select all image with a fire hydrant. To yanzu bari na zaɓa misali haka.
ok, sun canza ne. A nan dai za ka ga suna canza abubuwan da za su yi maka. Bari mu gani bai yi ba yanzu, bari na danna try ɗin nan. Gashi nan za su turo min wani, za ka ga akwai dai kalan verification da za su maka kala kala, yawanci ba irin wannan ma suke ba, ban san me yasa wannan suka yi shi ba. To za dai ka jira ka ga wani kala za su yi maka. Bari na bar wannan kawai, na san in dai har aka yi haka yayi, tunda ma a wajen su prohibited ne ka buɗe account biyu. To amma dai na san inda na yi wannan an gani, misali yanzu to a bar shi a ya buɗu. Bari na login account ɗina saboda na ci gaba da bayani. Yauwa kamar yadda kuke gani nan na login asalin account ɗina ne ba sabo ba. To idan ya buɗe maka za ka ga gurin kamar haka, ban san dai lokacin da za gani ba, ta iya yiwuwa an yi updating. To za ka taɓa kan wannan abin kamar hoton mutum ɗin, idan ka saka ma hoton ka za ka gani. Kana buɗewa za ka ga nan wajen kamar haka, so za ka zo nan wajen verification ɗin nan, identity verification. To shi za ka taɓa haka. To kun gani nawa already is verified, amma na yi tier 1 ne. Sun kun gani suka ce P2P trading no limit, za ka yi shi kawai no limit P2P. Ga fiat deposit za ka iya yin shi ma na 20k dollar a rana ɗaya. Kun ga kusan miliyan 10 kenan, sha wani abu. Ga nan wajen daily withdrawal za ka iya cire USDT har miliyan 1 a rana ɗaya. To kun ga shi ma kuɗi ne mai yawa sosai. Ga wannan order ɗin suka ce more event bonuses, akwai bonuses da yawa da suke bayarwa. To shi dai wannan yadda ake yin amfani da shi, gashi nan a nan wajen za ku ga ID, a nan gashi nan na saka abin a kai. Ga nan wajen selfie, sai kuma duration ɗin shi review ɗin da za su yi at last a ya gama daɗewa. Maximum daɗewa da zai yi 1 hour ne, gashi nan suka ce estimate. To misali za ka saka, to a nan zan za ka iya saka BVN, za ka iya da BVN ɗinka ya fi sauƙi ma sama da idan nin ne sai ka tsaya ɗaukan hoton nin ɗinka da sauransu. To misali idan kai da BVN za ka iya zaɓen wajen BVN, kana rubuta nambobin BVN ɗinka, kawai selfie za ka yi, shine a matsayin duka wani document da za ka tsaya yin hoto. To za ka zo nan idan kai selfie kawai kana tura, insha Allah ni lokacin da na yi ma bai yi minti 5 ba suka verify ɗina, suka ce min everything is verified. To misali yanzu na gama wannan, to idan ina so na je level tier 2 nan zan taɓa, amma tier 1 ɗin ma idan kai shi komai lafiya ƙalau ne. Kun ga idan kai P2P za ka yi shi no limit. Gashi nan wajen fiat transaction deposit za ka iya saka dala 100,000 a rana ɗaya. Idan ka zo withdraw kuma dala miliyan 2. To kun ga abu ne mai yawa. Gashi nan sai suka ce shi ma more trading product, akwai trading product da yawa da za su maka. Ko da tier 1 ɗin kai yayi, misali kana so ka tafi tier 2 ɗin, gashi nan suka ce proof of address, irin su bill kenan da sauransu suke bukata yanzu. Misali ina da NEPA bill ko wani abu wanda zai nuna address dina, shi dai ba wani abu mai wahala bane. Gashi nan kun ga suka ce maka nan wajen the proof of address document cannot the document that you have already provided as your proof of identity. Abinda ka riga ka saka a can kamar na BVN ɗinka bari karɓu ba, ko kuma idan nan ka saka bari karɓu ba a nan wajen. Sai suka ce the document must be dated within the last 3 months. Dole abin sai ya kasance a cikin wata 3 aka yi amfani da shi. Suka ce document date older than 3 months will be rejected. Za su rejecting abin da sai suka ce the proof of address document accepted by bybit include, abin da suke bukata nan suka ce utility bill, shine kamar irin NEPA bill da dai sauran bill da ake biya. Official bank statement za ka iya amfani da shi. Sai suka ce residential proof issue by government. Wani idan misali kai ba ɗan Najeriya bane, kana nan za ka iya saka wani proof of residential, irin takardar da gwamnati ta yadda ka zo na. Sai suka ce internet ko kuma cable TV, house number, line waye. Gashi nan tax return, abin ka tax kenan, council tax. Gashi nan ko na council ɗinka local government, misali government issue certificate of residence da dai sauransu, duk wani abu wanda za ka samu address ɗinka. To yanzu misali idan kana da shi ka saka a nan wajen, sai ka taɓa verify now ɗin nan. Kana taɓawa za ka ɗan jira shi kaɗan, ya zo yana zuwa, za ka zo nan wajen. Misali yanzu na riga na yi wannan, sai na ɗan jira shi ya buɗe. Gashi nan kun ga nan wajen zan yi selfie, sai proof of address, sai na danna continue. Misali abin da suka ce min zan yi kenan. To yanzu idan ina da shi zan zo nan wajen, misali
zan dan jira shi ya bude mun. Gashi nan suka ce proof of address. Yanzu ina da shi a hoto ne ko kuma hoton shi zan dauka. To yanzu ni ban da wani abu da zan saka, amma bari na gwada zaba a hotuna domin dai na nuna. Misali idan kana da nepa bill ko nepa bill ne zai, misali wannan nepa bill dina ne na wanda bai wuce wata daga 1 2 zuwa wata 3 ba, to zan zabe shi haka. Ina zaba gashi nan zai fito a nan wajen. Idan na tabbatar yayi suka ce na ɗauke shi readable ko kuma na retake. To misali kawai idan wannan shine kawai zan danna nan wajen document is clear din nan, is readable, kai komai ya fito yadda za su karanta. To shikenan nayi. Amma ni yanzu saboda ba verification din zan yi ba, kawai na nuna misali ne. Idan ka saka wannan kawai sai su baka dama ka yi hoto selfie domin su ƙara yi. To sai ka dan jira su dan mintuna kaɗan za su yi review. Shikenan insha Allah ka riga ka yi wannan ka gama. To sai maganan depositing kuɗi. Misali idan ka saka at least $50 shine za su baka yadda za ka yi. Na yi yadda ake yin P2P akan binance, to amma ban yi na kan bybit ba. Yanzu shi ma zan nuna yadda ake yi a guje, ba dai sai na dogon bayani ba. Za ka iya duba na binance din domin ka ga yadda za a yi idan za ka yi P2P. Misali yanzu idan kana so ka saka $50 domin ka samu wannan reward din $25 da sauran reward din, za ka taba wannan waje deposit buy crypto din nan. Gashi nan suka ce one click, gashi nan suka ce nan P2P. to yawanci shine abin da muke yi a nan Najeriya, wannan baya yi a nan. To yanzu P2P za ka gwada. Idan ka gwada shiga P2P gashi nan kun ga suka ce misali kaman wannan shine na farko. Sai in za ka siya at least kaman daga $15,000 naira zuwa 15,000, kuma idan ka lissafa a kuɗin mu na nan ya kai wajen $20 zuwa har na miliyan 1 duk zaka iya siya a wajen wannan. Gashi a nan wajen zaka duba ga kuma abin da yake karɓa, yana da kuda bank ko kuma order bank transfer. Ga wannan misali shi ma kun ga shi kuma wannan daga na 15,000 har zuwa na miliyan 23 yana karɓan palmpay payment, yana karɓan paycom wato OP kenan, ko kuma order bank transaction. Ga dai na uku a nan wajen misali zaka zo, idan ka zo kuma abin da zaka lura da shi kafin ka yi, yana da kyau idan ka duba wajen K din wannan. Bari na gwada zooming, kai bari yi zooming ba, na tuna ba hoto bane ashe. Idan ka ɗan K din nan zaka ga wani green dot a nan wajen, to wannan yana nufin yana online kenan. Kana yi insha Allah shaf za a sake maka coins ɗinka. Yanzu ni ba transaction zan gwada ba, amma idan ka iya wannan zai yi. Kun ga idan ka duba kan wannan, za ku ga wannan wajen da ya blue din a wajen F din nan, gashi na dan kasan F din za ku ga ya dan yi fari. Suka ce yana online 4 minutes ago. To kun ga wannan alaman ya sauka kenan. To bari na gwada shiga wannan. Misali kana so ka sayi $50 ko kuma sama da haka domin ka samu wannan bonus din, za ka taba shi kamar haka. To misali kun ga nan wajen with fiat kake so ka siya ko kuma with cryptocurrency. Idan with fiat ne za ka iya saka $50 dai ya kai kusan 35,000 ko kuma sama da haka idan za ka siya. Idan kuma with crypto ne domin ka san kawai dala nawa za ka siya, za ka taba with crypto din nan. Yanzu yana kan with fiat ne. Kun ga yanzu nan wajen ya yi kala ya dawo yana kan with crypto. Kun ga gashi nan USDT shine abin da za ka siya. USDT ɗaya kuma yana daidai da dala ɗaya ne. Sai ka taba kan wajen wannan da suka ce please enter amount din nan da kuke gani, za ka taba shi kamar haka. To misali kana so ka sai na $55 ne, za ka rubuta 55. sai suka ce I will pay the sum of 40,700 naira, 40,700. Misali kana so ka sai na $50 daidai shine 37,000. kun ga shi 37,000 a can shi za ka saka. Idan kuma da fiat ne, misali da na ce 35,000, za ka gwada rubuta 35. kun ga can 37 ne. To kun ga nan na saka 35. kun ga sun saka mun zan sami USDT 47. to kun ga bai kai 50 ba. Idan kana son 50 dai sai dai ka saka da 7 ko da 8 haka, misali 38 a nan wajen. To kun ga za ka samu har da 1 kenan. To wannan dai shine yadda za ka duba yadda za ka siya. Idan kana da hali domin ka samu wannan bonus din sai ka saka. To kana danna buy din nan kaman haka, za ka danna buy sai ka jira. Yanzu ni ba siya zan yi ba saboda a yanzu zaka ban da wani wannan. To idan ka taba abu mai matukar muhimmanci da za ka duba, already ka riga ka san na nawa za ka siya. nan 38,000 gashi nan, ga abin da za ka receiving, ga amount din da za ka siya nan. Dala ɗaya yana daidai da naira 840 a wajen su da za ka siya. To za ka abu mai muhimmanci, za ka taba wannan contact seller din nan misali haka. To kun ga za ka karanta wannan dokokin shi da ya ce gashi a nan wajen ya ce high value customer, no time for hello or hi, just proceed with the payment, don't ask me if I'm online, my status showing the green. Wannan green da nuna muku ya ce not third party
ba sa karɓan third party, ba a karɓa. Ya ce idan ma ka biya da shi kuɗin ka bare dawo ba. Kuma wajen biya ka rubuta irin BTC alaman Bitcoin ko Ethereum ko USDT ko kuma ka sa bybit ko kuma crypto ko kuma dai wani abu wanda za a ce irin crypto ne, saboda kun san yanzu a Najeriya sun banin crypto. A ƙarshe dai abu mai muhimmanci ga phone number shi nan, misali ko da kana so ka kira shi irin idan ka biya bai sake maka abinka da wuri ba, ga wannan time da yake reading idan har yayi wannan minti 13 minti 15 duka suke barwa. Idan yayi minti 15 baka biya ba automatically za su canceling domin wani ya siya. To misali yanzu wannan na gama idan ina so na mai magana a nan wajen da nayi, kun ga sun ce no time to hello waye waye. Idan ina so na mai magana ga nan wajen enter message din nan, shi zan taba haka. Ba network ne yana dan bani matsala. Wannan na sha siyan abu a wajen shi ma ba shi da wani matsala, kana biyan shi within a second zai biya ka. To misali yanzu wannan dai wajen inda enter message din nan, shi zaka taba haka. To zaka rubuta mai duk wani abu da kake so ka faɗa mai a nan wajen haka, kawai sai ka tura mai. Kana taɓa kan wannan icon ɗin, wannan alaman send ɗin, zaka tura mai. Tunda ni ba siya zan yi ba sai na mai magana ba, ma cancel ɗin shi zan yi ko kuma na bari ya cancel kanshi da kanshi. To misali yanzu wannan ka gama kenan, kana siya ka tura mai, kana taɓa nan wajen gashi nan kun ga suka ce min na danna pay now ɗin nan, misali ga account number shi a nan wajen ya rubuta 20 waye waye. To ga wani dan waje da ya nuna alaman copy, kana taba ko kan number ka taba wannan wajen, kana taba zai yi copy already. To zaka zo nan wajen domin ka duba sunan bankin shi. Kun ga nan wajen ga bank name, kun ga wai Oyo Microfinance, gashi nan dai yace min bank no third party waye waye din nan dai. To shine zaka shiga cikin app ɗinka. Misali yanzu ina da Palmpay ne zan iya biyan shi da shi, shi kuma nashi wai wani banki wai Oyo. To misali zan shiga Palmpay, zan zo nan ina shiga cikin Palmpay sai na dan jira shi ya bude. Kawai zai na zo nan wajen na taba nan wajen sai na rubuta account number shi da na yi copy sai na paste na nan, sai kawai na taba nan ga Oyo already ya fito. Ga sunan shi nan, yana da kyau ka duba sunan shi. Misali idan zaka duba sunan shi, zaka zo nan kun ga wai Ogo Nambe Bekoke Enterprises ko ma dai menene. To zaka zo nan kun ga sunan yadda kuka gan shi a nan, waye waye Enterprises din nan, ke Enterprises. To shine sunan, ko da kaga wani abu ya juya in dai sunan iri ɗaya ne baka da wani matsala. Gashi nan kun ga suka ce min gashi nan waye waye zan biya wannan, zan saka confirm, sai kawai ka rubuta kuɗin da zaka biya, misali 38,000 naira misali haka, sai ka tura. Kana turawa za su nemi ka saka abu. To yanzu kun ga ba ni ma da kuɗin da zan biya a nan, kawai dai wannan misali nayi. Kana gama biya kuɗi already, kawai zaka zo nan ka taɓa wannan payment completed din nan. To yanzu zan taɓa wannan wajen. Nan wajen suka ce min please use Umar Ismail when making payment, otherwise your account will be banned. Idan na biya da wani account number wannan ɗina zai yi, kuma ka tabbatar ka riga ka biya. To tunda ni ban biya ba yanzu baran danna notify din nan ba. Yanzu dai haka shine, kawai yana maka releasing coins ɗinka. Zaka ga ya zo nan, bari na nuna muku, bari na taɓa nan. Kun ga suka ce ga nan wajen asset din nan shine alaman wallet. Idan a Binance ne wallet zaka wajen su rubuta. Kana zuwa nan wajen, a nan wajen founding wallet nan zaka ga dalan ka 50 ya sauka. To kana yin haka za su baka bonus. Duk wani bonus da suka baka nan wajen zaka shiga. Misali wannan wajen abin nan da kuka gani, wannan hoton kan mutum din, shi zaka yi ga my reward din nan. Misali zaka yi, ni lokacin da nayi ban saka ya kai $50 ba, basu bani reward din $50 ba. Da dai na gama yin confirmation sun bani wani kaman $1 ne ko na wannan din. Tax dai biyu na taba yi, kun gan su ga nan wajen su rubuta min 2 tax. Ɗaya na samu 4 USDT, ɗaya kuma na samu 1 USDT. Gashi nan kun gan shi. Shikenan yanzu wannan zaka ga a wajen nan zaka gani zaka iya claiming. Yanzu wannan 4 USDT da suka bani, kun ga ban ma yi amfani da shi ba dai zan yi. Wannan ni na manta ma me ne suka bani shi. To kun gani misali gashi a nan wajen idan ka taba use it din nan za ku gan shi. Yanzu wannan na yin future trading ne suka bani. Ko yanzu nake so na future trading da shi zan iya ƙara kuɗi na yi. Ga yadda ake yi, zan yi video guda akan yadda ake yin future trading. Wannan dai nayi ne domin yadda ake wannan. Kar ku manta duk wanda yake neman ƙarin bayani ga number waya na nan wanda zaka iya kira ko a ina kake insha Allah. Banda kira iya wannan za su yi min, zaka yi min magana a WhatsApp insha Allah zan responding maka daidai gwargwado. Number waya shine 07015757388.
na gode. Kar ku manta da like din wannan bidiyon da sharing, kuma za ku iya following ɗina akan TikTok ko Instagram ko Facebook Umar Top TV. Na gode da lokacin ku, sai mun sake haɗuwa. One love.